Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome everyone to the first day of our 7 days of learning about Khushu in Salah. This really beneficial workshop is brought to you by Noor Al Fajr Academy. Before I go ahead to start, my name is Aisha and I will be your host today, inshallah. Noor Al Fajr Academy is an early morning online institute dedicated to nurturing disciplined seekers of Islamic and Arabic knowledge. Our name, Nur al-Fajr, the light of dawn, embodies our mission to awaken hearts and to revive purposeful early morning learning, empowering believers to begin their days in remembrance, knowledge, and growth, all from the comfort of their homes, anywhere in the world. We also offer evening classes as well as other beneficial workshops. So without further ado, I'd like to introduce to you our facilitators for the workshop today and for the next 6 days, inshallah, Ustaz Abu Rayyan and Mudarris Musa Ibrahim. Ustaz Abu Rayyan is an educator, a curriculum designer and founder of Nur Al-Fajr Academy, dedicated to making Islamic and Arabic education clear, disciplined, and transformative. With a strong grounding in traditional learning and a sharp eye for modern delivery, he is known for simplifying complex Islamic concepts without diluting their depth. He teaches Arabic, Quran, and core Islamic sciences with a teaching philosophy built on consistency, early discipline, and spiritual intentionality, most notably through structured post-Fajr classes that cultivate focus and ihsan. Abu Rayyan is also the mind behind multiple long-running educational initiatives, including a daily hadith book club that has guided learners through hundreds of narrations, as well as carefully designed flashcards, study notes, and learning systems aimed at removing confusion and increasing retention. Driven by a desire to leave lasting impact, he continues to build learning spaces that nurture both understanding and taqwa, helping students grow with light and insight, one lesson at a time. Mudarris Musa Ibrahim is a respected educator, a Quran teacher, and a community mentor with over 2 decades of teaching experience. He is a Hafiz of the Quran who combines classical and Islamic scholarship with modern educational training across Islamic studies, education, and information technology. He has taught youth and adults at several Islamic institutions, including Rawdatul Furqan, Al-Falah Academy, Esteem Learning Center, Zaytuna Madrasa, nurturing learners with knowledge, discipline, and taqwa. Mudarris Musa Ibrahim is now set to serve as a co-instructor at Nur Al-Fajr Academy, inshallah, continuing his lifelong mission to nurture hearts and minds through knowledge, reflection, and the love for the Messenger of Allah. So I would like to use this avenue, inshallah. If you can hear me loud and clear, can you drop a thumbs up emoji so that I can confirm everybody is listening and everybody is following through, mashallah. Thank you so much, everyone, for joining us. And I'm going to hand over the floor to Ustaz Abu Rayyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah Aisha, jazakillahu khairan da wannan mukaddima duk da turanci ne, kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, mun san cewa insha Allah wannan bita da zamu yi ko workshop, insha Allah da Hausa za a yi shi. Da fatan insha Allah mun shirya kuma Allah zai taimake mu bi idnillahi ta'ala. Kafin mu soma, ina son ɗan yi togaciya abin da ake ce ma disclaimer ko
saboda wasu abubuwa masu muhimmanci da nake ganin za su iya faruwa da kuma ya kamata mu jawo hankalin junanmu a kai. Da farko ina so in jawo hankalin kaina da kuma duka 'yan uwa cewa muke daurewa muke shigowa da wuri a wannan bita da zamu insha Allah na kwana 7 this workshop, saboda kasancewar we have limited number of seats a wannan ɗaki na karatu. Ta iya idan mutum ya jinkiri to za a yi ban da shi. A takaice za mu iya ɗaukan ɗakin zai ɗaukan mutane 1000, amma ta iya la'akari da waɗanda suka yi rajista kuma suke so su ɗauki wannan bita ɗin sun fi 1000. Ba ma fatan insha Allah wani ya zo zai shiga ga ɗakin ya cika, da haka a hanzarta, wanda hakan zai ba mu fahimtar abu mai muhimmanci tunda muna magana akan sallah ne. Mun sani cewa sallah ana buƙata a gaggauta a zo a yi ta, so wannan zai taimaka mana kenan wurin kamar tarbiyyantar da kanmu wurin mu ga mun yi sallah ko kuma mun shigo da wuri ta yadda in muka samu wannan training din zai taimaka mana wurin zuwa sallah insha Allah kan lokaci. Abu na farko kenan. Na biyu kuma ina so dan ƙara jawo hankalin yan uwa akan abin da mun riga mun sani, ta iya yayin da muke gabatar da wannan bita din a dan samu tseko, wato wani matsala ta hanyar na'ura, glitches ko network problems, ta yadda za a dan samun wato matsala yayin gabatarwa. Dan so dan ja hankalin wacce mu yi hakuri mu daure, mun san abin da ya kawo mu na da muhimmanci, da haka ko da mun dan samu wannan tsaiko din bai kamata ya discouraging din mu ba insha Allah ta'ala. Sannan kuma kamar yadda muka ce, although sanarwa ta gabata cewa da Hausa za a yi wannan bita din, duk da akwai wasu da kila za su iya zaton cewa da Turanci za a yi, saboda yawancin hanyoyin da aka bi aka yada sanarwar ta iya ta hanyar post ne ko status ne, so wasu in suka gani sai su zaci cewa da Turanci za a yi. Amma alhamdulillah ga wanda suka halarci workshop na farko sun cewa mun yi riga mun gabatar da Turanci, wanda muka ga akwai bukatan kuma mu yi da Hausa insha Allah. So wannan na gaba kenan. Sannan da ƙarshe ina so in jawo hankalin uwa dangane da mahimmancin wannan maudu'i da za mu tattauna a kai, wato sallah. Kasancewar da dama a cikin rayuwarmu akwai abubuwan da muka ba su muhimmanci, muke ganin za mu iya wato rushing, mai gaggawan wurin ganin mun samar da su. Misali irin saƙonni da muke samu ko kuma sabuwa da muka sa a gaba, deadlines na appointments ko abubuwa na rayuwa. Duk da akwai abu ɗaya da shi yawanci shi yake jiranmu kuma ya fi muhimmanci akan duk wani abu da yake gabanmu, wanda ita ce sallah. Wanda yawanci kuma abin mamaki ba mu cika zuwa sallah da gaggawa ba kamar yadda ake bukata. Dalili kuma ƙila shine zukatanmu ne sun yi nauyi, kamar yadda Allah yake faɗa mana a Qur'ani yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Cewa al'amarin sallah al'amari ne mai nauyi sai dai akan waɗanda kawai suke da wato kaskantar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato khushu'i kenan. Wannan da muhimmanci da mu ƙara shiri sosai don mu fahimci wannan ibada da za mu tattauna akai ba kamar sauran ibadu ba ne. Kasancewar muhimmancin ta yasa Allah maɗaukaki bai saukar da ita yadda ya saba bin hanyar saukar da shari'arsa ba ta hanyar turo mala'ika Jibril, sai dai gayyaci manzon shi zuwa fadarsa ya je gan shi sannan ya bashi wannan saƙo ɗin. Duk da akwai saɓani shin ya ga Allah ko bai gan shi ba shi za mu tattauna a kai ba insha Allah. Sannan abu na gaba, ba fa sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tafiya da ba karamar tafiya ba ce, sai da yake ta samani gaba ɗaya guda 7, wadda kowanne tsakaninta da juna akwai tafiyan shekara 500. Sannan ya je inda babu wadda zai isa sai shi kaɗai saboda matsayin shi a wurin Allah subhanahu wataala. Sannan ya karɓo wannan ibada da nau'i ne na ganawa da Allah subhanahu wataala. Yadda manzo Allah ya gana da Allah subhanahu wataala a wannan tafiya ta Isra'i da Mi'raji, hakanan mu ma ake zaton ake fatan idan mun gana da Allah subhanahu wataala ta hanyar yin wannan ibada da ya karɓo, mu samu dacewa da kusanci da Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu iko. Sannan abin da zai ƙara ba mu mamaki da kuma ya kamata mu shirya don fahimtarsa da kyau, saboda dama mutane sukan iya zuwa sallah amma zukatansu ba sa nan. Akan iya tsayawa a yi ruku'i a yi sujjada amma zukatan kwata-kwata sun nesa. Ga dai gangan jiki a masallaci amma zuciyan ƙila na can
shekaran baɗi ma ba ma gobe ba. Yawwa. Sannan har wasu harasan wato our tongues za su iya furta abubuwa na karatun Ƙur'ani na maganganun Allah subhanahu wataala, amma ƙoƙon zuciya tunanin ya yi nisa da wannan karatu da bayin Allah suke yi, wadda wannan yana da alaƙa da rashin khushu'i da mu kuma muke so mu ga insha Allah mun jawo hankali, mun jawo tunanin yan uwa, mu ƙara tunatar da su da wannan shine abin da ya kamace mu a matsayin mu na musulmi. Malaman mu da suka koyar da mu suna da ɗabi'a na hanyar komawa su bibi abin da suka karanta, sun san shi amma don su ƙara sanin shi ko kuma su ƙara koyar da wasu suke da buƙatar su ma suke komawa. Kuma kamar yadda muka sani, sallah ibada ce da hatta yaran da suke tasowa su ma su taso su ga yadda ake yi, ko dai su koyi yadda ake yi ko kuma su koya a hanyar karatu. To sai muka shiga tsakani ta yadda mu za mu ƙoƙarin bayyana abin a ilmance insha Allah da hujjoji da ya tabbata a shari'a, ta yadda hatta wanda bai taso ma zai taso ya samu ana yi. Kenan abu ne da ya kamata ake yin shi wato ba wai sau ɗaya ba, ake yawaita yi saboda mantuwa, saboda kuma na wato matasa da za su taso su ma zanto sun ɗauki wannan abu. Idan ban manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmancin sallah ya kwatanta cewa yakan samu wato sanyi a idanuwansa idan yana gabatar da sallah. Qurratu aini, yace ju'ilat qurratu aini fi salah, kaman gaba ɗaya nitsuwan da yake samu a cikin sallah aka saka shi. Dan haka kenan baban mamaki bane idan muka fahimci ko muka ji labarbaran da yawanci kawai tunatarwa za mu yi cewa daga cikin magabata akwai wadda ake gaya mana cewa sukan iya tsayawa a gaban Allah subhanahu wata'ala a masallaci na tsawon shekara 40 ba tare da sun rasa iƙama ba, wato da su ake tada iƙama tsawon shekara 40 ba tare da sun missing din wannan opportunity din ba, wanda yake nuna mana yadda suka ba ma sallah muhimmanci kuma suke jin daɗin wannan sallah din kamar yadda manzo Allah ya nuna, kuma shi ma yake jin daɗi a cikin sallah har yake bayani. Ba mamaki ba ne kuma mu ƙara fahimtar irin labarbaran da misali ake ruwaitowa, kamar misali Urwa ɗan Zubair da kafan shi ta samu matsala aka ce sai an amputating ɗinta, wato sai an yanke ta saboda tsananin zafi. Aka mai ta yin cewa to ya sha wani abu da zai kawo mai da hankali mana, kamar giya misali, saboda ya bugu sai a cire wannan kafa ɗin. Ya ce a'a, ya ce a bari sai ya shiga sallah. Haka kuma aka yi, aka zo ana sallan nan sannan aka yanke kafa. Kwata-kwata bai ji ba. Me dalili? Saboda hankalin shi gaba ɗaya na cikin sallan nan, ya koma yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka malamai suke nuna mana kenan sallah bawa yakan samu ladan gwargwadon wato nitso shi dai a cikin sallah ne. Yawa ya ce Ibn al-Qayyim misali yake cewa laisa lil mar'i illa ma aqila minha, babu abin da mutum zai samu na lada a sallah sai abin da zuciyar shi wato ta kiyaye mishi na nitsuwa da kuma samun gamsuwa da cewa yana gaban Allah subhanahu wataala. Ta haka a yau kawai gabatarwa za mu insha Allah da kuma magana akan wasu abubuwa da suke da alaka da menene sharuɗan sallah din. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala ahlihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Da farko komai yana da ma'ana. Da haka sallah ita ma ma'anarta kamar yadda malamai suke faɗa a littattafan su na fiqh, suka ce tu'arrafu salatu fi istilahi shar'i, wato akan fassara, akan yi bayanin menene sallah wato a harshe na shari'a. Idan aka ce sallah a yaren larabci takan iya ɗaukan addu'a ba tare da ta siffantu da irin wannan ibada da muka sani ba, amma a technical tongue, mana term na scientifically na shari'a, aka ce bi annaha ibadatun lillah, cewa ibada ce da ake ma subhanahu wataala madaukaki. Sai aka ce zatu aqwalin wa af'alin makhsusa wa ma'luma, wadda take kunshi da wasu maganganu da kuma ayyuka, wato ya kunshi abin da bawa zai faɗa amma dan Allah yake faɗa. Da wannan ake samun bambanci tsakanin mutane, wani yakan iya zuwa idan ya burge wasu ne ba dan Allah ba kenan, to amma abin da take amsa sunanta na sallah idan dai har ibada ce to dan Allah ake. Wa af'alin, da wannan tsayuwa da ruku'u da sujuda makhsusa na musamman,
keɓaɓɓu ko zaɓaɓɓu wadda ba a yin su sai a cikin sallah, wa ma'lumatun sannan kuma sanannu ne waɗannan ayyuka da aqwal da ake faɗa wato maganganun da ake furtawa na karatu da azkar, sai suka ce tabda'u bit takbiri wa tantahi bit taslimi, takan soma ne da hanyar buɗe ta da kabbaran harama. Idan muka zo magana akan menene kabbaran harama, idan zamu magana akan sallah, sifa na sallah gaba ɗaya, za mu ji me yasa ake ce mata takbiratul ihram, sannan tantahi bit taslim, sannan aka rufe ta da sallama. Wannan ita ce sallah. Idan ya zamto bawa zai tsaya ya yi waɗannan abubuwa ɗin ba tare da niyyan cewa Allah yake ma ba, to ba sallah ba ce. Dan ban manta ba, kuma idan za mu zo a gaba za mu fahimta, akwai bayan Allah da manzo Allah ya ga suna sallah ce musu ko koma ku yi sallah, saboda wannan ba sallah ku kai ba, saboda sun saba yadda manzon Allah ya koyi da ita. Yan uwa yana da kyau mu fahimta, babu wani nasara da mutum zai samu a rayuwar shi da ta wuce ya iya sallah yadda manzo Allah ya koyar, saboda ita ce ibada da tafi kowace ibada muhimmanci. Shi yasa Allah ce qad aflaha almu'minun, wato mu'minai sun rabauta. Al-falah shine nasara ko da rabauta, wato a gidan duniya da lahira duka zai dauki wannan ma'ana din. To amma sai Allah ya keɓe wasu daga ciki don mu gane su wane ne waɗannan bayi din. In ka ce al-mu'minun, wato manzo Allah ma yakan ba misali ke cewa wani bayi da imani idan bai kaza bai kaza ba. Kenan akwai abubuwa da dama da ake dunkula su a ce alama ce na imani. To haka sallah ma aka ce shi ma part of imani ne, tunda an kira ta a Qur'ani ma a matsayin al-iman. Yawa su Allah sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda a cikin sallan su suke wato kaskantar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Zukatan suka raurawa idan suka tuna girman Allah, idan suka ga za su saba ma Allah su tsoron shi, idan kuma suka ga suna da'a ma Allah su ƙara san da'an da suke da ibadan da suke, shine al-khushu. Yace qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kenan duk da ba su da nutsuwa, ba sa kaskantar da kansu a cikin sallah, ba su cika waɗannan sifofi na mu'minin da suka yi nasara ba, kamar yadda wannan a sura ta bude wannan bayani akai. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara bayani da ya nuna mana fa umarni yayi bancin ya jawo manzon shi, ya gayyace shi, ya zo shi lahira, da haka sai ya ce ya zo shi wato a fadar Allah subhanahu wataala, ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Ya ce ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi bin Abbas yana yawan cewa duk inda musulmi ko mu'mini ya ji wannan faɗin cewa ya ayyuhal ladina amanu, to su ake kasa kunne, saboda ko dai a yi wani gargaɗi da zai faɗakar da shi, ko kuma a mai wani bishara da zai ƙara samun nutsuwa akan imanin da ya. Allah da ya ja hankalin mu'mini sai ce irka'u, wato ku yi ruku'i, wasjudu kuma ku yi sujada, ibada kenan ko ta sallah. Yace wa'budu rabbakum, kuma ku bauta ma ubangijinku, waf'alul khaira, sannan ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihun, domin ku dace. Wancan kalma ta alfala ta sake zuwa wata ke da alaka da sallah, saboda akwai ruku'i, akwai sujada, akwai ibada. Wannan take kenan. Shi yasa idan muka dawo kuma muka duba yadda Allah subhanahu wataala ya gina mutum, yake ba mu labari ce innal insana khuliqa halu'a. Ɗabi'a ta mutum shine an halicce shi a matsayin shi na halu'a, wato mai gaggawa da bayi da haƙuri. Yace idza massahu sharru jazu'a, idan wani abu na sharri ya shafe shi, tunda mun sani rayuwar mutum ba zai wuce kala biyun nan ba, ko dai alkhairi ko dai sharri, ko wa nabluukum bish-sharri wal khairi. Allah ya ce dadda daga cikin sababin halittar mu shine alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, yana ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku. To wani wurin sai ya ce wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna, zan jarrabe ku, za mu jarrabe ku da abin da sharri da kuma abin da alkhairi ne, daga kuma fitina ce, wato jarrabawa ce. To Allah sai ce idan massahu sharru, shi mutumin da yake da gaggawa, jazu'a, sai zamto ya damu, ya shiga cikin wani yanayi. Wa idan massahu alkhairu, idan kuma wani abu ne na alkhairi ya same shi, to sai zamto yana boyewa, baya so ya sharing da wasu da sauransu, yana kokarin keɓe makan shi kadai. Allah sai ya kawo exception, sai ce illal musallin, sai dai kadai waɗanda su masallata ne, wato waɗanda su suke sallah. Wasu irin sallah?
sallan da manzo Allah ya koyar da ita da zamu zo mu ji ta insha Allah. Yace alladhina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda a cikin sallar su kullum suna yin ta kuma suna ƙoƙarin ganin sun yi ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Musamman wannan ayoyin sun sauka ne lokacin da sahabban manzo Allah suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu iya fahimtar wani abu dangane da Anas ibn Malik. Wata rana ibn Shahab az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shahab az-Zuhri na daga cikin tabi'ai da Khalifa Umar ibn Abdulaziz ya bashi task da cewa ya soma tattara hadithai. Daga lokacin su aka soma rubuta hadithan da yanzu muke samu muke karanta cewa mun ji labari cewa manzo Allah ya ce kaza. So Imam Zuhri na daga cikin pioneers da suka soma collecting wannan. So ɗalibi ne kwarai na tabi'ai na sahabbai. Da haka wata ran sai samu Anas ibn Malik, wanda Anas ɗan Malik ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsawon shekara 10 yana mishi wato yaron gida. Manzo Allah na aika shi ya ɗauko mai aswaki ya ɗan tsinco mishi wani ice dan ya magogi da shi, ko ya rike mai takalman shi, ko ya riko mai ruwan alwalan shi. For 10 years yana sabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ji yaƙi da manzon Allah, ya halarci salloli, idi da sauransu, ba abun da bai da tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Ibn Shahab az-Zuhri ya shiga inda Anas yake a Damask, wato a Syria, a Sham kenan a wancan lokacin. Sai ga yana kuka, wa ya biki, sai tambaye shi ma yi biki ka, yace me yake damun ka, me yasa kake kuka? Yana mamaki ya malami zai zauna shi kadai yana kuka. Anas ibn Malik dan ya nuna mana muhimmancin abin da yasa yake kuka, kuma yadda su sahabbai suke kallon yadda sallah take da muhimmanci a rayuwarsu, sai yace la a'rifu shay'an mimma kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam illa hadhihi salata faqad dhiyat. Yace ban san wani abu ba mimma kana ala ahdi da ya kasance na da muhimmanci da ake bashi kulawa a lokacin manzon Allah illa hadhihi sala, fiye da wannan sallah din. Yace wa qad dhiyat, sannan ko to gashi ita ma an wulakanta ta. Wani lokaci idan nayi nazari game da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a littafin shi, sai na ga abun mamaki ne idan har Anas dan Malik a lokacin su da manzo Allah ke cewa su ne mafi alkhairan al'umma, sannan na biye da su da tabi'ai su ne mafi alkhairi bayan sahabbai, to amma a lokacin ne Anas yake nazari yake lura da cewa ana wulakanta sallah, an tozarta sallah. Mana tozarta sallah in the sense that ana yin ta ba yadda manzo Allah ya koyar ba, ana yin ta yadda aka ga dama ba tare da an kiyaye sharuɗanta ba, haƙoƙinta, yin ta a lokaci da sauransu. Da haka ya damu har yake kuka saboda ya ga an wulakanta wani abu mai muhimmanci da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi muhimmanci, an bashi kulawa. Wannan shi yasa yake nuna mana ya kamata a ce mun ankara sosai, mun gane a shi idan har a lokacin sahabbai da tabi'ai za a samu matsala a bangaren sallah, to mu ba exception bane kenan. Ya kamata mu ne mafi dacewa mu ƙara bashi kulawa, wato ita wannan sallah din mu yi ta yadda manzon Allah ya koyar, kuma muke yin ta da nutsuwan da ya dace a matsayin mu na wanda muke sallah. Haka nan Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu yace ya ji manzon Allah da kunnen shi, shi ma sahabi ne da daga cikin sahabban da suka so musulunta, idan ban manta ba, da daga cikin sahabban da aka azabtar da su lokacin da manzo Allah yake Makka kafin ya hijira. Yake cewa ya ji manzo Allah yana cewa innar rajula la yansarifu wa ma kutiba lahu illa ushru salati. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake ga man dazu, yake cewa mutum baya samun komai daga cikin sallan sai abin da yake yi yayin da hankalin shi ke jikin shi. Ma'ana idan da zaka zo kai sallah, zaki zo ki sallah, amma hankalinka kwata-kwata daga farko har zuwa ƙarshe kwata-kwata baya jikinka, yana kasuwa, yana office, yana business, yana wata ƙasan da kake so ka je, yana kan wata dukiya da kake, to wannan zai iya ka tashi ma baka samu ladan sallah ba. The only thing kawai shine za a rubuta ma cewa kai sallah, kenan ba za a kama ka da laifin baka yi laifi ba. Amma da za a duba record ɗin sallah ɗin wani rada za a samu, ta iya ba za a samu komai ba. Wannan sanadin hadithin nan Ibn al-Qayyim yake kawo wancan magana da sauran malamai. Manzo Allah ke cewa idan mutum ya zo yi sallah zai zama to ba abin da aka rubuta mishi illa ushru salati, sai dai 1/10, wato 1/10 na sallan shi, ladan ko abin da za ba shi kenan.
1/10 ai ba wani lada bane ko ya ce wa tus'uha aw tus'uha kamar wata ruwaya thumma thumnuha thumma subuha thumma sudusuha thumma khumusuha thumma rubu'aha thumma thuluthuha thumma nisfuha kenan zai iya yiwa ma bai samu ladan ba sai rabin sallan kawai gaba daya in aka ce 1/10 1/9 haka nan 1/8 1/7 1/6 1/5 har a zo thuluth ko kuma nisf to kenan yadda mutum yake sallah yana da alaka da yadda matsayin shi yake a wurin Allah subhanahu wataala mun sha jin wa'azi mun sha jin irin ayoyin da suke nuna cewa sallah tana kankare alfasha da almunkar to amma ya aka gabatar da sallah nakan ba da misali ko wani malamin mu da ya zo daga Saudi ya yi sallah sai aka ɗauke mai takalman shi da ya koma ke ba da labari cewa masha Allah 'yan Najeriya a lokacin sallah na yi za ga sun zo masallaci nakan ba da wannan labarin saboda jawo hankali na mana mahimmancin sallah a yadda aka koyar da ita ba yadda aka saba ba al'adanci yawancin mutane sai sallah sai ce abin mamakin shine za ga in an kira sallah an yi roshin kuma yawanci haka muke a kasuwanninmu ne a makaranti ne ana kiran sallah haka za a roshin aje a yi sallah ya ce amma ba abin mamaki ba ne idan ka fito daga sallah ka samu ɗauke maka takalmanka ka iya cewa wannan kawai zagin mu yake a fakaice ta yadda sallan ba ta da tasiri da za ta hana mu sata ko hana mu yin karanta Allah ka fahimtar da mu kuma Allah ka ba mu iko mu koyi abin da ya kamata mu kiyaye so shine bayan da muke idan har zai zamto mutane biyu za su iya sallah ɗaya sannan kuma ladan su ya bambanta babban dalili shine kamar da Ibn al-Qayyim ya dunkule yake cewa bawa wato rabon da yake samu the share of salah is only what he understands and is present for mana senses ɗin shi attention ɗinsa to yana cikin sallah ɗin to shine zai bashi ladan samun wannan abin da ya samu shi yasa kuma muke fahimta hatta munafikai Allah ya ba mu labarin su a Qur'ani idan suke mu'amalantan sallah kamar da yake faɗa cikin suratul nisa yace innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila yace munafikai suna yaudaran Allah wa huwa khadi'uhum mun sani you cannot play full with Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka iya yaudaran Allah ba yawa amma Allah sai basu ya musu talala da mai cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim zai ma talala ya tabarin ka kai ta abin da kake ki ta abin da kike yi kina kallon cewa ke saliha ce ko kai salihi ne alhalin yasa akwai abin da kake da kai sai shi idan ka samu kadaita zaka keta hurumansa to lokacin ne zai barka sai ka zo ka sai kama to Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa idza qamu ila salati su munafikai kenan idan nasu zo sallah qamu kusala sai su zo su cikin kasala yes kusala daga kasala ko ta yadda za su yi sallah ba tare da suna jin cewa wai sun tsaya yadda manzo Allah ya tsaya ba ko yadda yake a daidaita sahu yace yura'unan nasa bancin ma irin wancan ɗabi'a ta rashin kulawa da sahu da yin sallah yadda ya kamata sai yace yura'unan nasa suna yi don mutane su gansu su ce a wannan musulmi ne ko yana zuwa sallah da sauransu yace wala yadhkuruna Allah illa qalila yace ba sa ambatan Allah sai kaɗan saboda a ganin mutane kawai suke so su yi ayaba su haka na Allah ya ba mu labarin wasu da suke wasa da sallah kan aswatul ma'un yake cewa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din wannan Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas Sa'ad ibn Abi Waqqas mun san yana daga cikin mutane 10 da manzon Allah ya musu albishirin aljannatun suna raye to dan shi Mus'ab wata rana shi Sa'ad din yana koya mishi Qur'ani yana karanta da suratul ma'un yace ara'aita alladhi yukadhibu bid-din فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين سيجي فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون to wailun wato azaba ko bone ko wani rami na wuta duka suna fassara shi yace lil musallin ga waɗanda suke sallah yace alladhina hum an salatihim sahun su ne waɗanda suke sahau wato sahau kamar gafala da mantuwa da rashin kulawa da yin sallan properly yace su ne Allah zai musu azaba to Mus'ab da ya ji haka sai damu saboda ya sani a ɗabi'ar mutane zai yi wuya a ce gashi nan mutum yana sallah bai samu irin wannan gafala ko wani tunani ba da sauransu ake cewa ya abati shin a cikin mu wani ne zai tsira cewa ba zai fada cikin as-sahun ba sai shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ke mai banci a abinda Allah ke nufi
su ne wadda ba sa sallah akan lokaci, ya maimaita ya emphasizing akan sallah akan lokaci, wadda na daga cikin abin da ya kamata mu fahimta na da hatsari idan muka zo muka za mu magana akan sallah. Sahabban manzon Allah yadda suka fahimci zuwa a yi sallah a lokaci, kusan babu wasu daga cikin al'ummar musulmi da suke da wannan fahimta din. Ka iya cewa ijma'i ne da kowa daga cikin su ya gamsu cewa duk wanda ya bi sallah a lokacin ta bai zo yi ba ya bar ma musulunci. Za mu zo mu tattauna mu ji menene sabanin malamai, amma dai su sahabbai generally consensus ne a wurin su cewa duk wanda ya bar sallah ba tare da wani uzuri ba to kawai kamar ya ɗauki kanshi ne ya kai wajen ɗakin musulunci. Allah ka tsare mu. To wannan shi ke nuna mana yadda sahabbai suke ganin sallah kuma suke ba abin muhimmanci, kamar yadda Abu Darda wanda shi ma na da muhimmancin fahimci wannan sako din. Wata rana Kafir dan Qais yake cewa ina zaune tare da Abu Darda, yawanci tabi'ai saboda sun yi misalin din manzon Allah da haka ba sa wasa da musharaka da musahaba, wato zamantakewa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana ina tare da Abu Darda, yace fi masjid Dimashq, a masallacin Dimashqa. Abu Darda lokacin yana shugabanci a can. Faja'ahu rajulun faqal, sai wani mutum ya zo mishi ke ce mishi ya Abu Darda, ya kai baban Darda, yace inni ji'tuka min madinati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li hadithin ballagani annaka tuhaddithuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi na zo ne dan kawai na ji kana bada wani labari, yace daga madinan manzo Allah na zo in ji ne daga bakinka labarin da kake bayarwa cewa ka ji wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadda anan za mu fahimci yadda magabata suke ba ma ilimi muhimmanci. Mutum zai iya tafiya ta kanas daga Madina, misali daga Saudi har Syria, a lokacin su ba jirgi ba mota kai ko keke ba, sai dai dabba ko da kafa, haka ya taso dan hadisi kawai. To Abu Darda sai ya ce fama ja'a bika tijaratan, ya ce shin ba wani kasuwanci zo da kaiwa ka fake cewa in ka gani da ka tambaye ni? Qala la, ya ce a'a, ya ce wala ja'a bika ghairuhu, ya ce babu kuma wani abin da ya kawo ka sai wannan hadithin da ka ji ina bayarwa? Ya ce qala la, ya ce babu abin da ya kawo ni sai shi. Qala, shi Abu Darda sai ce fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula, ce to kaji na ji manzo Allah ya cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya kama wata hanya yana binta dan ya nemi ilimi, sahhalallahu lahu tariqan ila aljanna, to Allah yakan sauwake mishi hanyar bi har zuwa ga aljanna. Yan uwa, idan ka samu kanka a wannan majalis da muke tare, sawa'un yau ne ko gobe ne ko har zuwa ƙarshe ne ko ma ba wannan class din ba, ka samu kanka a wata tafarki, wata hanya da kake bi don ka nemi ƙara ma kanka ilimi na shari'ar Allah da manzon shi, to ka sani kana kan hanyar aljanna ne, kina kan hanyar aljanna ne, be it physical, virtual da sauransu. In dai niyyar an kyautata shi dan Allah ake zuwa dan a koyi abin da an san daidai ne kuma za a aiki da shi, to ana kan hanyar aljanna ne, saboda manzo Allah ne faɗa. Thumma qala rasulullahi yawman, to Abu Darda muhallu shahid da muke so mai magana da yake da alaka da sallah, sai yace da shi, yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana manzo Allah yace wa huwa yanzuru ila sama, wato ya kalli sama kawai suna tare, sai manzo Allah ya daga kada idan shi ya kalli sama, yace hadha awanun yuhtalasu al-ilmu minan nas, yace to wannan shine lokacin da za a wabce a ɗauke ilimi wato daga mutane. Akwai wani daga cikin al'ansar, wato mutanen Madina, ana ce mishi Ziyad ibn Labid, sai ce ya Rasulullah kaifa yuhtalasu al-ilmu minan nas, yace ya za a ɗauke ilimi daga mutane, wa qad qara'ana al-Qur'ana, yace gashi nan ko muna karanta Qur'ani. Wato yana mamaki cewa manzo Allah ya ce wannan lokacin shine za a ɗauke ilimi, sai ce gashi ko muna karanta Qur'ani, yace fa wallahi lanaqra'annahu nisa'ana wa abna'ana, yace ai gashi nan muna karantawa, matanmu suna karantawa, ‘ya'yanmu suna karantawa, dukkanmu nan da muke sauraron wannan hadisin babu wadda a gidanmu ba a karanta Qur'ani. Amma me maganan, me abin da ya kamata mu ɗauka na darasi in har za a ci gashi nan ana karatun amma kuma an ɗauki ilimin? Abin na da hatsari ba. Bari mu ji ƙarshen. Ƙara ce fakilatka ummuka ya Ziyad, yace wato kamar uwarka ta yi wabinka, kamar a ce ai barinka ya mafi akan irin abin da kake ɗauke da shi na tunani da fahimta akan maganar da nake ya Ziyad.
yace in kunta la udduka min fuqaha ahli al-madina, yace duk da ina kallon kai fa kana daga cikin mutanen da suke da sani suke da ilimi a cikin mutanen Madina. Yace hadhihi at-taurat wal injilu inda al-yahudi wan nasara, yace ka duba mana, yace wannan ba at-taura bane, wannan ba al-injila bane a wurin yahudawa da nasara. Yace fa madha tughni anhum, to me ya karar musu, me suka samu na fa'ida duk da gashin suna tare da ita. Yanzu misali we can testify, dukkan mun san cewa a coci ai ba Qur'ani suke karanta ba ko, in aka je synagogue yahudawa ai ba Qur'ani suke buɗe su karanta ba ko, wannan dai attauran da suke cewa attaura ce ko bible old testament ko new testament shi din ne ai. To amma me karar musu, mun sani za su je su hatta a yanayin shigan su ma misali ya saba ma abin da yake cikin wannan littafin na bangaren hijabi da sauransu ko. To kenan mu ma ba exception bane fa, wanda abin da ya kamata mu fahimta kenan, idan har za su ke riƙe da littafi suke claiming cewa wannan shine authority sannan kuma ya zamto baya musu amfani, to mu ma ba exception bane. Zai iya yiwa muna tare da Qur'anin, muna zuwa makaranta, amma idan har ba za mu yi aiki da abin da yake ciki ba, to mu ma zai zamto tafiyar mu irin tasu ce. Allah muke roƙo ya kare mu. Hadisin bai kare a nan ba. Jubair ibn Nufair shi ma wani daga cikin tabi'ai ne, sai ya samu Ubada ibn Samit sai ya tambaye shi a dangane da abin da Abu Darda yake faɗa. Ubada dan Samit shi ma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce mishi shin abin da Abu Darda yake faɗa shin ya tabbata kuwa, wadda anan shi ma za mu ƙara fahimtar yadda tabi'ai suke da himma wurin ganin sun tabbatar da ingancin maganganu. Ko a yanzu ai muna ji ana cewa akwai hadisin da basu inganta ba, akwai hadisin da kaza ne da sauransu. Tun wancan lokacin suke da wannan taka tsantsan, saboda ba za a yi shari'a ba akan zato ko akan ƙarya. Da haka Abu Darda saboda yana wurin aka faɗa, ko kuma wani abu ne sananne a wurin sahabbai, maybe manzo Allah ya sha faɗa ba lokaci ɗaya faɗa ba, sai ya ce shin ba zan baka labarin ma menene daga ciki ilimin da aka ci za a ɗauke na farko da za a ɗauke. Sai ya ce kwala bala bani. Ya ce awwalu ilmin yurfa'u minan nas, ya ce abu na farko da za a ɗauke a cikin mutane shine al-khushu. Yes, al-khushu dai da muke so mu magana akai, wannan shi za so mu ɗaukewa ya zamto. sai ƙara sace yushaku an tadkhula masjidal jami'a aw jama'a, yace za ta iya yiwa ma ka shiga masjid al-jami', matan kamar irin a ce central mosque yawa ko national mosque misali. I'm not referring to any country here. Kawai dai babban masallacin da an san cewa mutane suna taruwa ana sallah, yace fala tara fihi rajulan khashi'a, yace za iya yiwa ka shiga irin wannan masallacin, yana nuna irin girman masallacin da masallata ana taruwa dandazo ayi sallah. Yace to amma sai kaga ba za ka samu mutum ɗaya da yake da khushu'i ba, saboda me an ɗauke. Wannan abu ne mai hatsari kwarai da gaske, da mu a matsayin mu da muke wannan ajin muke so mu fahimci menene khushu'i, menene sallah. Tabbas kwana 7 kusan ya mai kaɗan. Yawwa kamar yadda muka sani wancan karon mun yi kwana 10, duk da shi ma bamu gama ansa wasu tambayoyi ba. Yawwa so ya kamata a ce in ma aka gama wannan workshop ɗin wani lokacin a sake yi, wani lokacin ma mutum ya ƙara ɗaukar lokaci bincike da kanshi da sauransu, saboda muhimmancin wannan ibada da muke. In ban manta ba manzo Allah cewa ita ce ibadan da idan aka cikin ɗinta a ranar kiyama tana yin kyau to shikenan komai zai kyau, komai za a ce yayi kawai ba sai an bincika sauran ba. Yawwa da haka yake da muhimmanci. Insha Allah as time goes, idan muka ci gaba tafiya za mu ke tsaya muke dan yin wa'azi. Misali ba wai kawai karatun a ilmance mu gane ya ake sallah, a'a mu ja hankalin juna mu fahimci menene matsayin mu na bayi da Allah ya turo duniya, menene bautan nan da ake bukata. Allah ka ba mu iko. Kamar yadda muka gani lalle sallah dai rukuni ne na addinin mu, wanda idan babu shi kamar a ce tebur ne mai kafa 4, idan aka ci babu ɗaya to tebur nan ba zai tsaya da kyau ba, zai iya faduwa. Da haka sallah idan babu ita ko ba ta yi kyau ba to zai iya wannan musuluncin ma akwai alaman tambaya akai. Sannan ita ce ibada da aka kira ta al-iman. Yace Allah subhanahu wataala yace wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, da mu bayani insha Allah idan muka zo da magana akan sallah. Amma an kira sallah a matsayin imani, wadda babu wani ibada
da take da wannan take ɗin irinta. Sannan ita ce wato shamaki take tsakanin lalacewan ɗabi'un mutane da mu'amalansu idan aka yi ta da kyau. Shi ne abin da Allah subhanahu ke cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk wani abu na abun kunya ko wani abu mummuna idan dai mutum yana sallah irin sallan da ake so, tabbas za a samu relief daga irin wannan antisocial abubuwa da sauransu. Allah ka ba mu iko. Sannan wata munajati ne, wani sirri ne mutum yake shiga tsakanin shi da Allah, ke tattaunawa daga shi sai Allah kaɗai. Kamar yadda muke iya hararowa, mu iya tunawa idan akwai wani bosom friend, wani close relative ko mahaifi ko miji ko uwa ko mata da mutum yake ji da alaƙar su, zai iya yiwa akwai lokacin da zai dan keɓe su yi wata magana mai muhimmanci. Mutum irin yadda muke sa kanmu a wannan lokacin ta yadda za mu ji alaƙar tamu ɗin ta kurkusa ce, sannan kuma ba ma san ya zamto mun saba wa juna saboda jin daɗin mu'amala da juna. To tsakaninmu da Allah ya kamata a ce an fi samun irin wannan, musamman idan muna sallah fiye da ma 'yan uwanmu, saboda 'yan uwanka za su yi disappointing ɗinka, amma Allah subhanahu wa ta'ala la yukhliful mi'ad, baya karya alƙawari. Kuma manzo Allah shi sa ya kwatanta cewa ita wannan sallah din qurratu ainin, coolness of my eyes. Da haka 'yan uwa yana da kyau mu ƙara ganewa sallah fa kamar mutum ya yi wato mi'raji ne shi ma, wato ya tashi daga duniya ya je fadan Allah subhanahu wa ta'ala sau 5 a rana. Ya mutum da cewa kyauta ce aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya samu kan cikin wani wato yanayi mara daɗi a rayuwarsa. Matar shi ta rasu, babban shi da yake ba shi kariya shi ma ya rasu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala dan ya rarrashe shi sai ya ɗauko shi gaba ɗaya daga duniya ya kai shi fadarsa subhanahu wa ta'ala, ba shamaki daga shi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan sallah ɗin. To yayin da kai ma ka tsaya kake ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, ka sani ka tuna cewa kana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon yake gaya mana, yace idan ka tsaya kamar kana kallon shi, in ma kai baka kallon shi ka sa a ranka fa shi fa yana kallon ka din. Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanta mai haka. Haka in muka daure muka fahimci wannan sako din daga farkon sha zuwa ƙarshe, to lokaci bayan lokaci sai muke, nakan yawan faɗa ya ce ya kamata a ce ko da sau ɗaya ne a rayuwarka ka tsaya ka gaya manzo Allah ya sallah, yayin bayanin yadda ya kamata a sallah, sannan ka ɗaura ka ta yi. Ko sau ɗayan ka ji, idan za ka kiyaye kuma ka ɗaura ka ci gaba da yi, ya fi a ce baka taɓa ji ko sau ɗaya ba, baka taɓa tsayawa ka karanta yadda manzo Allah yake sallah ba. Kuma alhamdulillah nowadays an fassara waɗannan littattafai da aka yi magana akan siffofin manzo Allah kusan yarukan duniya gaba ɗaya, ba wanda ba za ka samu ba. Allah ka ba mu iko kuma ka samu daga cikin da za su rabauta insha Allah. Sannan idan muka zo magana akan sallah ɗin, za mu ji muhimmancin ta yadda Allah yake gaya mana dangane da karatun da ake a cikin sallah, musamman suratul Fatiha, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake conversing, yake communicating, yake tattaunawa tsakanin shi da bawa. In yace alhamdulillah rabbil alamin, Allah sai ya mai wata magana ta musamman har zuwa dai ƙarshe kamar da zamu zo mu ji insha Allah ta'ala. Da haka wannan workshop da muke ƙoƙarin gabatarwa insha Allah zai ba mu fahimtar cewa za mu yi ƙoƙarin mu gyara imanin mu gyara sallan mu, sannan kuma duk wasu matsalolin da muke ciki da muke ƙoƙarin ganin mun fahimci ya ake gyara su, dangane da misali kabli da badi, ko kuma menene sharuɗa, menene idan ka samu kuskure a cikin su dole ka sake sallan ko kuma ka gyara ta hanyar yin kabli ko badin da sauransu. Yana da kyau mu dan ɗauki lokaci mu yi nazari sosai, mu ga yadda manzo Allah shi ma ya sallah din, mu fahimci muhimmancin faɗin cewa ku yi sallah kamar yadda kuka nake sallah. Wannan zai taimaka mana kwarai da gaske. Kamar yadda muka ce wannan dai muƙaddima ce. Insha Allah idan muka samu lokaci ko yau ɗin ko zuwa gobe insha Allah za mu ji menene conditions na sallah. Aka ce conditions wato sharuɗan da idan babu su to babu sallah. Ta iya mutum ya tsaya yana so ya yi sallah ɗin, amma idan ya nasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan to tabbas za a iya samun matsala, wanda ina ga insha Allah mudarris Musa Ibrahim zai mana bayani akan wannan insha Allah ta'ala. Don kuma lokaci ya ja ba maki mu bari insha Allah sai gobe mu daura insha Allah, tunda mun yi alkawari cewa awa ɗaya za mu ke yi, idan dai ba bukata bane ya jawo mu zarci haka insha Allah ta'ala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allah ya ba mu juriya da kuma haƙurin karuwa da insha Allah abin da za mu karu da shi insha Allah. Jazakumullahu khairan.
Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz jazakumullah khairan Alaikum da salam wa wannan rahmatullahi wa shimfiɗa barakatuh. da wannan matashiya ko shimfiɗa da aka gabatar dangane da mahimmancin sallah. Na tabbata duk waɗanda suke aji tun daga farko zuwa yanzu sun gane mahimmancin ko sun ƙara fahimta in sun sani already, da yasa dole ne mu koyi sallah yanda ya dace, dan mu yi ta yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka ga ina yin sallah. Dan abin tsoro shine duk aikin da kai gabaki ɗaya tun daga farkon aikin ka har ƙarshe a ranar alkiyama, aikin da Allah ya fi muhimmanci a wajen shi da zai fara hisabi da shi ko a kan shi shine sallah. Saboda haka aka zo da ayyukan ka ranar alkiyama za a auna subhanallah, aikin da Allah zai fara sawa a bincika shine sallah. Idan har sallan ta yi subhanallah, saboda haka baka da matsala, duk abin da zai zo a baya zai zo maka da sauƙi. Amma in har a cikin sallah akwai matsala, to wallahi sai an ma thorough hisab, sai an ma hisabi mai tsanani. Allah ubangiji kai mana hisabi mai sauƙi. Hanyar da zaka samu hisabi mai sauƙi shine ka iya sallah yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Saboda mahimmancin sallah, babu ibadan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da ita practically, ya nuna wa mutane yadda za su yi, hau kan bari ya ce ga yadda ake gashi daga farko har ƙarshe kamar sallah, kuma akai yana yi yana masa bita. Saboda haka kaga dole ne mu tsaya mu koyi wannan ibada. Kuma shimfiɗan da dai Abu Rayya ya yi, na tabbata kowa ya fahimci wannan muhimmancin. A taƙaice bari mu ɗan yi wa'insu ɗan bayani akan ita sallan, abin da ya shafi sharuɗa. Aka ce conditions su ne sharuɗa na sallah kafin sallah ya zama wajibi a kanka a matsayinka na mutum. Menene sharuɗan da sai ka cika kafin sallan ya zama wajibi a kanka? Sannan kuma menene sharuɗan da sai ka cika kafin sallan zai inganta ya amsu? Don ko ka yi sallah in baka cika wa'annan sharuɗan ba, to Allah ba zai amshi wannan sallan ba. A ranar alkiyama aka zo maka hisabi a gaban Allah, za a fara maka hisabi, sai aka duba sai aka ga baka cika wa'annan sharuɗan ba, to sallan gabaki ɗaya ta rushe, ta lalace. Subhanallah. To kaga dole ne mu tsaya mu mai da hankali. Karanta littafai yana da mahimmanci. Mutum ya je karanta littafai da suka yi magana akan sallah, saboda babu ibadar da ke da matsala kamar sallah. Tana da matsaloli da abubuwa na rikici da sauransu wanda ya fi 10,000 kamar yadda malamai suke bayani. To kai tunani tsakaninka da Allah, abubuwan da ka sani na sallah, irin matsalolinta da rikice-rikicenta da abubuwa, ka san 1000 a ciki, kuma an ce da ita ne za a fara maka hisabi a ranar alkiyama. To kaga dole ne ya zama ko ka san yadda ake sallah, yana da kyau duk sanda ka je labarin an ce za a yi wani abu bita akan sallah, ka ƙara mai da hankali. Allah ya samu dace. Saboda haka a takaice za mu fara na ɗaya, kuma lokaci ina ganin muna da kamar sauran minti 12 kafin lokaci ya cika. Sharaɗin farko da za ka cika kafin kai sallah, Allah ya duba sallan a ranar alkiyama, har a ɗaura sallan akan mizani a duba a ga sallan ta yi ko ba ta yi ba, har a yi grading sallan a ga nawa za a baka a cikin 100. Sharaɗin farko da aka cika shine al-Islam. Dole ne ka zama musulmi. Duk wanda ba musulmi ba, bai yadda da musulunci ba, bai karɓi musulunci ba, to kowa ya sallah a wajen Allah, Allah bai yadda da wannan sallar tashi ba, kuma ta karɓu ba, dan bai cika sharaɗin farko ba. Sharaɗi ne na sallah, dole ne ka zama musulmi. Ba ma sallah kaɗai ba, duk wani ibada da za ka yi a musulunci, dole ne sai ya zama kai musulmi ne kafin a baka ladan wannan ibada. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin alqur'ani, wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Allah ya ce duk wanda ya kafirce wa imani. Menene imani? Shine musulunci. Duk wanda bai anshi musulunci ba, to komin kyawun aikin da yi, kowane irin aiki ne, Allah ya lalata aikin shi a ranar alkiyama, kuma yana cikin wanda za su tabe su yi asara, ba su da komai a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanallah. A wani waje Allah ya ce wa ma mana'a kuma an tuqbala minhum nafaqatum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum kafirun ko hum fasiqun. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa dalilin da yasa Allah bai amsi ibadan da suka yi na sadaka
ko ciyarwa ko taimako ko dukkan wani abin da suka yi na alkhairi a duniya ba, shine sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun mutu suna fasikai. To wannan dalilin yasa Allah bai anshi ibadansu ba. Ana magana ne game da masallacin Ka'aba, yadda mushrikai kafin zuwan musulunci suna tarban baki, su yi masu abinci, su ba su ruwa, su ba su kaza, su tarbi bakuntan waɗanda suke zuwa wannan wajen, amma kuma ba musulmi bane. To kaga duka wannan aikin nasu ya tashi a banza saboda babu musulunci. To haka sallah, alhamdulillah mun san wannan, dole ne ka zama musulmi, to dole ne ka jaddada musuluncinka, ya zama ka zama musulmin ƙwarai, ka yarda da dukkan rukunan musulunci da dukkan rukunan imani da dukkan abubuwan da yake wajibi a kanka a matsayinka na musulmi. Wannan sharaɗin farko ne kafin ka yi sallah har Allah ya yarda da wannan sallan da za ka yi. Sharaɗi na biyu da sai ka cika kafin sallanka ta ingantu, Allah ya amshi sallan kuma sallan ta zama wajibi a kanka, shine al'aqlu. Me al'aqlu? Shine hankali. Dole ne ya zama kana cikin hankalinka, ba wai hankalinka ya gushe ta hanyar maye ko wani rashin lafiya ko wani abin da ya gusan ma da hankali ta yadda kana yin abu amma baka san abin da kake yi ba. Dole ne ya zama akwai hankali. Wanda yake cin maye ko ba shi da hankali saboda rashin lafiya, to sallah bata zama wajibi a kan shi ba, saboda bai ma san me yake yi ba. Ba yadda za ka samu khushu'i a cikin sallah in baka da hankali. Shi yasa duk abin da za ka yi wanda zai iya gusan maka da hankali kafin sallah, Allah ya hana ka, musulunci ya hana ka. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Alqur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Allah ta'ala ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, kar ku yadda ku kusanci sallah tare da maye, watan hankalinku ya gushe, kun yi wani abin da ya gusan muku da hankalinku da gangan ko kuma rashin lafiya. Allah ce har sai kun san abin da kuke yi. Saboda haka shi yasa malamai suke magana akan wanda bai da lafiya har lokacin sallah yayi, hankalin shi ya gushe, baya jikin shi, har lokacin sallah ya wuce, ya rasa salloli. To shin wannan sallan wajibi ne akan shi? In ya dawo cikin hayyacin shi sai ya rama ko koya ne? Duka dai za mu zo nan gaba insha Allah, za mu tattauna akai, za mu ji menene malamai suka ce akan haka. Amma dai hankali wannan dole ne, yana daga cikin sharuɗan da sai ka cika shi kafin Allah ya shi sallarka. Saboda haka duk wanda zai gusa maka da hankali na shaye-shaye ko ƙwayoyi ko zuke-zuke ko menene wanda za ka yi ya gusa maka da hankali, kar ka yadda ka yi alhalin za ka yi sallah ko kuma lokacin sallah yana gabatowa. Hasali ma waɗannan abubuwan duka haramun ne, Allah ya hana ka kai abin da za ka kusar da hankalinka daga. Wannan sharaɗi ne wanda za mu ji shi yana daga cikin sharaɗin da Allah ta'ala ya wajabta mana sai mun cika su kafin mu yi sallah, Allah ya anshi wannan sallah. To sai kuma at-tamyiz. Me tamyiz? Shine shekaru da yaro yake kaiwa na wayo, da yake iya bambance tsakanin abubuwa, abu mai kyau da mara kyau, wanda galibi malamai sun yi bayanin kan cewa yaro yawanci sai ya kai shekara 7 sannan yake iya samun wannan hankalin na tantance abubuwa, ya iya gane abu mai kyau da mara kyau. Kafin haka zai iya ganewa, amma asalin maturity, samun wannan wayewan da hankali ka iya gane kaza daidai da kaza ba daidai bane, sai ka kai shekara 7. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara 7 a matsayin wani ma'auni da za a fara koya wa yaro ibada, musamman ibadan sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisai masu inganci, yana cewa ku umarci ‘ya'yanku da sallah suna ‘ya'yan shekara 7. Bi ma'ana ku fara koya musu ibadan sallah suna shekara 7, kuna umurtan su yi wannan sallah. To da wannan ne malamai suka sa at-tamyiz yana daga cikin abubuwan da sai yaro ya kai watan wannan shekarun kafin sallah ya zama wajibi a kan shi. Wannan yana daga cikin sharadi. Kenan in yaro wanda bai kai shekara 7 ba ko bai kai shekaran tamyiz ba yayi sallah, abu ne mai kyau a fara koya mashi wannan ibada, amma dai ba shi daga cikin abin da yake wajibi a kan shi, kuma bai kai shekarun da in yayi za a amsa abin a matsayin ibada ba. Saboda haka dole ne sai an kai wannan shekara 7, kamar yadda zamu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa wa wasu mutane limami, yaro ɗan ƙarami
amma dai ya kai wannan shekarar na tamyizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a matsayin watan shine limamin su, ko kuma su suka zaɓe shi a matsayin limamin su wanda yake jagorantar, saboda ya fi su iya karatun alqur'ani a daidai wannan lokacin. Saboda haka wannan yana daga cikin sharuɗa wanda za mu zo mu tattauna akai insha Allah. Abu na hudu daga cikin abin da dole ne mu sani game da sharuɗa kafin Allah ya amsa sallan shine dole ne a ɗauke abin da ake kira kari. Alhadas shine kari. Tsarki ya kasu kashi biyu, akwai tsarkin dauda, akwai tsarkin kari. Me kari? Shine dukkan wani abin da za ka yi ya warware maka alwala ko ya fitar da kai a yanayi na tsarki sai ka sake wanka, to shine ake kira alhadas. Misali, akwai hadas kala biyu, akwai ƙaramin hadasi, akwai babban hadasi. Ƙaramin hadasi shine wanda in ya faru da kai alwalanka ya warware. Babban hadasi kuma shine wanda sai ka yi wanka. Misali, ka yi alwala kawai sai ka fitar da iska, ka saki iska. Sakin iskan nan ya warware maka alwala, to kaga dole ne sai ka sake alwala idan za ka yi sallah. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai amshi sallan ɗaya daga cikin ku ba in yi hadasi har sai ya yi tsarki. Wannan sharaɗi ne a lokacin da za ka yi sallah ya kasance ka gusar da dukkan wani kari. Haka zalika wanda ya mafarki ko wanda ya tara da iyalan shi ko wani abu wanda yake sabbaba wanka kamar suma ko makamantansu, in ya faru da kai to dole ne sai ka cire wannan hadasin ta hanyar alwala ko wanka, ya danganta da wani irin hadasi ne ya samu da kai. Wannan sharaɗi ne, domin idan mutum bai sani ba sai ya je yana da hadasi sai ya sallah, to Allah ta'ala ba zai anshi wannan sallar nashi ba. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, gashi da gashi ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. To kaga da Allah ya bamu sharaɗi cewa in za mu yi sallah sai mun yi wa'annan abubuwan na tsarki. Za mu zo za a yi magana akan mahimmancin tsarki a wajen abin da ya shafi sallah, saboda yawanci ana rasa khushu'i ne tun daga wa'annan, tun ranar gini tun ranar zane. Saboda haka za mu yi magana akan su insha Allah a kwana a tashi cikin kwanaki 7 nan. Sannan abu na gaba shine kawar da najasa. Dole ne ya zama najasan da ke jikinka ko yake jikin tufafinka ko wurin da za ka yi sallah sai ka kawas da su, ka gusar da su. Don Allah yana cewa ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ko kaga an umarci manzo Allah da ya tsaftace tufafin shi daga dukkan najasa ko kazanta ko dauda wanda ya shafi gangan jikin shi ko kayan da ya sa ko wurin da zai sallah. Wa'annan abubuwan dole ne sai an kula da su. Misali, kamar yanzu mace ta zo ta yi sallah, jikinta ita gangan jikinta babu najasa don bata fitar da wani abu najasa ko kuma wanda ya taba ta ba. Kayan da ta sa babu najasa, amma kuma tana ɗauke da wani abin da yake da najasa, kamar a ce tana goye da yaro sai yaron ya yi najasa a jikin shi. To kasancewan tana ɗauke da wannan abin najasa, kaga bata gusar da wannan najasa na jikinta ko na tufafinta ko na wurin da ta ibada ba. Haka ba za ka je ka samu wurin da yake da ƙazanta kamar bola ko wurin da ake ɗaura raƙuma ko kwata ko wurin da ake bawali ko wurin da ake ba haya kai sallah ba, don wurin bai da najasa, bai da tsafta, bai da watan tsarki. Dole ne sai ka gusar da najasa a wuri. Haka zalika wanda ya taɓa jikinka ko kayanka. Za mu zo mu ji insha Allah, za a magana akan su jinin haila da sauransu, da bawali da ba haya na mutum da sauransu. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da dole ne sai ka kiyaye su kafin ka samu sallah, cikakken sallah mai khushu'i. Abu na gaba wanda yana daga cikin sharuɗa shine watan suturce al'aura. Menene al'auran namiji, menene al'auran mace? Malamai sun yi ittifaqi gabaki ɗaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ku yi sallah a cikin tufafi guda. Ana magana da maza kenan. Kada ya sallah a cikin tufafi guda ta yadda ƙasan shi a rufe amma saman shi ba a rufe ba. Kada wani ya sallah kafaɗan shi a waje, dole ne sai ya rufe kafaɗan shi. Wannan suturce al'aura yana daga cikin sharuɗa wanda sai ka cika su kafin sallan ka yayi. In ka ƙi da gangan, za ka iya suturce al'auranka, kana da damar suturcewa sai ka ƙi, to ko ka yi sallah, sallan ba ta ko ba. Amma wanda ba shi da damar yi, kamar wanda aka kulle shi a prison ko aka ajiye shi a wani wajen da ba zai iya samun abin da zai rufe al'auran shi ba sai lokacin sallah yi,
tabbas ne zai iya yin sallah ko da al'auran shi ba a rufe bane. Abu na gaba wanda za mu magana, za a zo magana akan shigan lokaci. Malam zai, ina ganin akwai gaba na musamman akan lokaci, lokutan sallah. To dole ne sai lokacin sallah ya kafin za a yi sallah, sannan sai a fuskanci alƙibla. Menene fuskanta alƙibla? Shine ka fuskanci Ka'aba, inda Ka'aba yake. Ya danganta, in kana ganin Ka'aba to dole ne sai jikinka gabaki ɗaya ya fuskanci Ka'aba. Amma in kana nesa da Ka'aba baka gani, to ana son inda Ka'aba yake ta wannan ɓarayin ka fuskanci wannan. Sannan abu mafi mahimmanci wanda mun san shi shine niyya. Babu wani ibadan da aka yi ba tare da kayi niyya ba Allah ya amsa. Dole ne za mu zo mu tattauna akai insha Allah. So wannan suna daga cikin abubuwa wanda su ne sharuɗai wanda sai ka cika su kafin sallah ta zama wajibi a kanka insha Allah. Su ne ga sunan mun tattauna a kansa a takaice abubuwa guda 9. Insha Allah in Allah ya kai mu darasi na gobe za mu ƙara faɗaɗa bayani a kansu insha Allah. Kamar yadda dai malam magana cewa darasin yau kamar muƙaddima ne ko gabatarwa ne akan wannan bita da za a yi na kwana 7 akan sallah. Kamar yadda malam ya ce dai kwana 7 kam yayi kaɗan, amma dai za mu iya bakin ƙoƙarin mutum da in wata 7 aka sa ba za a iya gama tattauna dukkan abubuwan da ya shafi sallah ba. Amma dai akwai abubuwan da su ne mafi mahimmanci wanda yau da gobe muna fuskantar su a cikin sallolinmu, wanda ya kamata a ce mun san su don mu gyara ibadanmu, mu yi ibadan ta yanda Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa. Za mu je a ranar alkiyama aka zo auna aikinmu na farko da an auna sai a ga cewa mun yi shi yanda ya dace. Allah kuma ya ba mu juriya da ikon ci gaba da halastan wannan bita da za a yi na kwana 7. Kwana 7 nan zai iya canza rayuwarmu gabaki ɗaya, mu masu tattaunawa da ku masu saurare da kowa da kowa. Na tabbata tambayoyi da abubuwa da za a dinga bujuro da su zai taimaka sosai. Allah ubangiji ya sa mu dace. Kamar yadda muka alƙawarta cewa ba za mu dinga wuce awa 1 ba, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa mun tsaya akan haka ɗin. Ina ganin lokaci yayi. Akuraya ina ganin za mu dakata akan nan. Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan gaba na gaba wanda za mu zo mu ji irin rukunai na sallah. Menene rukuni? Aka ce rukuni a sallah shine wani abun da in babu shi to ba sallah. Rukunai abubuwa ne guda 14 ko 15 kamar da malamai suka yi bayanin su. In ɗaya daga cikin su babu a cikin sallan ka, to sallan ta rushe kuma ba yanda aka iya gyara sallan. Sai dai in a wurin ne ka tuna kafin ka idar da sallan ka tuna sai ka wurgar da raka'an kai zo da wannan abun wanda ya rukuni ne. Amma in ka bar shi ka idar da sallah sannan ka ce za ka yi, to gabaki ɗaya sallan ta tashi aiki. Misali zan bamu na farko, misali kamar karatun suratul Fatiha. Duk wanda ya yi sallah sai bai karanta Fatiha ba, komin yawan raka'o'in da ya yi, komin yanda ya daɗe yana karatun Alƙur'ani, wannan sallar tashi ba ta yi ba, wannan raka'an ba ta yi ba. Sai dai ya wurgar da raka'an ya gina wata sabuwar raka'a. In ko ya riga idar da sallah ba tare da ya gyara ba, to shi kenan wannan sallan gabaki ɗaya ta tashi aiki sai ya sako daga farko. Haka zalika tsayuwa a cikin sallan farilla, ka tsaya ka yi sallah a tsaye, wannan rukuni ne, wajibi ne ga wanda yake da iko da daman yin haka. Sai dai in rashin lafiya ko wani dalili mai ƙarfi ya sa ba za ka iya tsayuwa ba. Amma duk wanda zai iya tsayuwa sai ya tsayawa a sallah, ya yi sallah a zaune, sallan farilla, sallan wajibi, to wannan sallar tashi ba ta yi ba saboda ya ajiye rukuni daga cikin rukunin sallah. Haka ruku'u rukuni ne, ɗagowa daga ruku'u rukuni ne. To ruku'un akwai yadda za ka yi shi wanda in ba ka yi shi haka ba ruku'un ba ta yi ba. In ka zo kai ruku'u ka yi doro a cikin ruku'u, ba ka miƙar daga ƙashin bayanka ba, ba ka natsu a cikin ruku'un ba, ba ka yi shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba, to wallahi wannan sallar taka, wannan raka'an ta lalace. Dole ka sake wata raka'an kai ruku'u mai kyau, ka ɗago daga ruku'u mai kyau. In ba kai haka ba, haka ida da sallah, to sallan ba ta yi ba. To kaga duka wannan abubuwan yana daga cikin abin da za mu tattauna a cikin wannan bitan da za mu yi, wanda yawanci mukan yi sallah wani zuwan ta sakaci, mu yi wasa da wayannan abubuwan da su ne rukunai ne a cikin sallah insha Allah. So a yau dai mun tattauna akan abubuwan nan guda 9, kada a manta da su. Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan rukunnan sallah, za mu yi bayani akan su daki-daki, kuma mu kawo hujjoji akan cewa rukunan ne, kuma mu kawo maganar malamai cewa ba a iya gyara rukuni
sai in an zo da ita kafin sallar ta ƙare. In ko aka riga aka idar da sallah ba a gyara ba a zo da ita ba, to wannan sallar ta tashi aiki. Kaga yana da haɗari, dole ne mu san haka insha Allah. Wannan shine a taƙaice, dan kada mu wuce lokacin yadda muka saba. Insha Allah za mu tsaya daidai nan. Allah kai mu gobe sai mu tashi daga nan insha Allah. Abu Rayyan, ina ganin za mu dakata ka sai dai inda wani tambaya ko wani ƙarin bayani kafin a rufe aji insha Allah na yau.